min kirjina. Danne min kirjina. Amin dan uwarku. Na buwan bido ki dauko bulo in ci tare ki hawo hakar kalli. Buga min akai. Ki san aura? Ya za in manta ki zan aure ki. Allah ya baka lafiya. Amin dan kutumar ubanku. Idan ce dukan rama zaki? Daɗin zama gare ka. Kan ma ki zauna da ni. A daina biya mini? Ashe baki da hankali? To sai in fasa auren naki. Salamu alaikum. Alaikum assalam. San da zuwa hajiya. To bana ba kai barkan ku da shigowa. An shigo? Lafiya. Da ba wani ba za ki ga mu? Ya masu jikin. Jiki da sauki dan mutumar uwanki. Sun zo da dan wake? Wallahi ana ta fama. Amin dan uwanki. Hau ruwan ciki na. Zo ki danne ma gargari na. A kawo mu dan wake. Da mai da yaji. Ki je ki nemo mai dan wake. A kawo mu dan wake da mai da yaji. To amma mun gode. Ke a gidan uban waye? A danne min kirjina. A hau a haƙarƙari na. A danne min bayana. A bani ruwan zanzam. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Baraka ba ko muka yi? Sarkin ka ne baka gane shi ba. Kwartanki ne? Sani da zuwa kwartanta. Bikin na ubanka ne? Baba attajiri ne fa. Attajiri? Ko matsiyaci ne shi? Na ba haƙuri da gudu. Wallahi. Bai zo ba don ubanka. So ba yanzu ka ga dai ana Har yanzu bai zo ba ana ta fama don ubanka. Dan ya min jirgina. Me magana ya zo ya zo. Bai zo ba don kumar ubanka. To bara na je na ma abokina magana sai mu dan mai karatuttuka. To. to shi ke. Ya insha Allah. Ka tawo da ɗan wake. Da mai da yaji. Har da alale. Baraka. Da gudu bi da gudu. Assalamu alaikum. An kawo ɗan waken? An kawo ɗan waken? Da mummuni ba za ka zan mu? Malam ka dai gan shi ko abu dai sai gaba yake. Shi ma kwartan naki ne? Ka dai gani. Haka yake kullum. Me wannan nan uwanka? Sai gaba yake. Kana da ɗan wake? To Allah ya bashi lafiya. Insha Allah zai samu lafiya. Allah ya baka sauki. Amin da kutumar ubanku. Na ba lafiya da gudu. Amin da Allah ya baka lafiya. Mai gida malami ne fa kake dukan sa. Mai gida ma da kake dukan sa haka. Abokina. Abokina. Amin da ubanku. Da neman gida. Hau ruwan ciki na. Zan hau. Ja mun gemu. Zan ja. Ki hawo fuska. On our YouTube channel at Attajiri TV. Don't let behind. Rush and hitting your